Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. 'Yan secondary school kashi na 5. Bayan wata 2, Sajjada an yi exam an gama lafiya alhamdulillahi. Na haka yanzu hutu ake ba makaranta. Sai dai kwata-kwata ba sa samun haɗuwa da aunties ɗinsu. Sau 2 kawai suka haɗu da ita tun da aka yi hutu. Na haka gaba ɗaya sun sa damuwa a cikin zuciyarsu. Har wata rama sai da zai ta yi saboda yadda suke tsananin buƙatar momis ɗinsu. Gaba ɗaya walwalarsu ta kau. Gashi ba su taɓa ƙoƙarin biya wa junansu buƙata ba. Hasali ma sam ba sa sha'awar junansu. Kawai kowacce mominta take sha'awa. Wai ko kin lura da yaran nan? Kamar ba sa cikin walwala. Kamar ma gaba ɗayansu yanzu sun fara canza ɗabi'u. Sai su yi ta shiga ɗaki su yi shiru. Ko idan suna magana idan suka ga mutum, sai ki ga sun yi shiru kamar wasu marasa gaskiya. Ashe dai ba ni kaɗai ba ce na lura da hakan. Haka ma ɗazu ina jin suna magana kuskus ƙasa-ƙasa. Amma dai mu rabu da su. Idan ta yi tsami ma jima gani, wai an binne gyatuma da ranta. Za su gama ɓoye-ɓoyensu ne da sanar da mu halin da suke ciki. Jamsi, ina cikin matsala. Ina cikin matsanancin tashin hankali ban san ya zan yi ba. Wani sakaran kallo Jamsin ta bi ta da shi tana faɗin. Ki dallacin ba fa na son hauka. Ki daɗi na da ki da zaran kin ji wani ɗan ƙaramin abu. Sai ki bi ki ruɗe. Ki bi ki tayar wa kanki da hankali. To yanzu kuma me faru? Shaƙa min in ji. Ba za ki gane ba ne. Wallahi na rasa ma ya zan yi. Na rasa yadda zan bullo wa al'amarin nan. Babana ne ya bada ni. Kamar ya kenan. Ban gane ya bada ki ba. Sadaka ko me? Ke fa komai ɗaukar shi kike da wasa. Wallahi maganar gaskiya nake faɗa miki. Ya bada ni. To, ya bada ke kuma a ina? Wannan abokinsa ne. Wai ya ganni yana so na. Shi ne fa baban shi ya zo wajen babanmu. Suka yi magana shi kuma baba ya ce ba wani ja'in ja kawai ya bashi ne. To fa, ni 'yar nan. Wata sabuwa kenan in ji in caca. Lallai ya ce wani zai ɗebi ragowa. Ban gane ba, me yake nufi da zai ɗebi ragowa? Ta yi magana tana mai zazzaro idanu, tana mai shirin yin kuka. Kin ga kwantar da hankalinki. Ba wani abu nake nufi ba, kawai dai magana ce ne. To yanzu me yake so ne kenan? Me yake so ne yi? Jamsi, na lura ɗaukar lamarin nan ke da wasa. Wallahi da gaske nake faɗa miki. Ni fa yanzu maganar da nake na rasa inda zan sa kaina. Gaba ɗaya damuwa ta fita damu zuciyata. To me a ciki? Daga cewa an bayar da ke shi kenan, sai ki wanta shi hankalinki gaba ɗaya. Ina ce ai aure za ku yi, ku raya sunna. Ba shi kenan ba ke ma kin huta da wannan yawashe a wacan gantalin da muke? Jamsu kenan. Ba za ki gane ba. Yanzu yana maganar da mun gama kandi wai za a yi bikin. To ni shine bala'in tashin hankalina. To sai me kuma? Ba sai kawai mu rakashe ba? Dama an dade ba a yi biki na je ba. Bare kuma wannan bikin da ya kasance namu. Mu ne amarorin ƙirjin biki. Har yanzu dai baki gane inda na dosa ba. Abin da nake nufi Jamsi, na rasa budurci na a wajen wani daban. Sannan ke tunanin zan je gidan wani a matsayin budurwa ko me? Me yake tunanin zai ce idan har dai jini ba a budurwa na zo mishi gida ba? Kina tunanin za mu wani lafiya? To, ai sai yanzu na fahimta. Sai yanzu na fahimci inda kika nufa. To yanzu ake so ai kenan. Budurcin naki zan dawo miki da shi ko me? A'a Jamsi. Ban gane me yake nufi ba. Ke ce fa da kanki kika sa ni a hanyar da na rasa budurci na. Sannan kina min wannan maganar? Murmushi tai sannan ta kalle ta. To yanzu tunda ni ce na saki a hanyar da kika rasa shi. Kin ga kenan sai na saki a hanyar da zaki dawo da shi ko? Amma gaskiya idan kika yi min haka ba ki min adalci ba Jamsi. Karfa ki manta. Kin ga malama. Ya isa haka. To sai me dan an rasa budurci? Ko an faɗa miki su mazajen da za mu aura ɗin za su zo da nasu budurcin ne? Ki shirya sai mu je asibiti su yi miki ɗinki. Shi kenan ko? Jamsi, ta yadda aka yi ɗinki sai an gane. Domin nan halittar Allah ce. Ko da an yi wallahi sai an gane. Kawai da ki kawo wata shawara daban amma ba wannan ba. Oke? To ki ce mai kawai fyaɗe aka yi miki. Shi kenan kin ga bakin makanin ƙafarmu. Fyaɗe kuma Jamsi. Ta yaya za a yi wa mutum fyaɗe amma iyayen shi ba su sani ba? Gaskiya wannan shawara ba mai yiwuwa ba ce.
ya kamata dai mu canza wata shawara daban. Amma wannan kowa ya ji ma zai ce gaskiya akwai alamar tambaya a tattare da wannan shawara. To ai shikenan. Tunda ba taimaki ba, sai ki tsara abin da za ki faɗa a angon naki. Ni yanzu gaskiya ina da wajen zuwa. Akwai wani saurayi na da muka alƙawarin haɗuwa da shi. Ni kin ga tafiyata. Bye. Daga haka Jamsin ta sa kai ta yi gaba abinta. Da bin Rufiya tsaye hankali a matuƙar tashi. Gaba ɗaya ta rasa inda za ta kasa kanta ta ji daɗi saboda wannan al'amarin da yake shirin faruwa da ita. Da fatake tana waƙoƙi hankalinta kwance. Sai juya mazaunanta take duk inda ta wuce sai an bi ta da kallo. Dan kamar ma ta gayya take karkaɗa musu duwawukansu don su gani. Ka san Allah Habu, babu abin da nake so gani face in ganna a wajen waccan yarinyar. Da alama za ta yi daɗi, kalle tafi da manya-manyan mazaunai. Ai ni kaina na samu dama sai na je wajenta. Kalli fa yadda take tafiya suna rangaji. Wancan ya daki wancan, wancan ya bugi wancan. Ku fa daɗi na da ku kenan. Duk inda kuka zauna ba ku da magana sai magana salama. Haba, wannan wace iriyar magana ce ko gajiya ba ku yi sai zancen iskanci. Malami naka a ciki kai kuma. Idan baka bukata muna bukata. Kuma da kake magana, to wace magana kake so a yi? Maganar uwarka kake so a yi ko me? Ai ban ce kar ku yi ba, amma abin naku ya yi yawa. Ya kamata a ce ku dinga ɗan saurara a majalisar ɗan. A ce kullum zance ɗaya babu canji. To wai ba a yi maganar me kake so a yi? Malam ko kai ka samu dama fa limshe ido za ka yi ka ci gaba da harka. To Allah ya shirye ku. Amma wannan ai ba rayuwa ba ce. To alaran mun ji sai a bar mu sarara haka. Kawai kuma dai kai mata maza ɗin ne. Ko kuma ba ka da sha'awa ba ka da lafiya ne ba mu sani ba. Wannan kuma ku ta shafa. Da zancen su da suke yi a majalisar shar. Indo tana laɓa tana jin su daga baya domin ta laɓe. Can ta fara magana. Alau Qur'an Habu, kai dai zan iya baka. Amma wallahi wancan abokin naka ba zan iya bashi ba. Munafiki. Daga haka ta yi gaba ta nufi gidansu. Cike da tunanika kala-kala a cikin zuciyarta. Inna? Wani kam Indo yaushe za ki hankali? A ce mutum kullum yana ƙara girma amma yana shiriri cewa. Shiriri take fa kullum ƙaruwa take yi. Wannan irin kira haka sai ka ce zan gudun bagarin? To inda ba tun da na shigo ba nake kiran ki na ji shiru. Kuma na ga ba baya nan bare na ce muna mai uwar surutu. A'a, ni fa inda ba wani abu na ce ba. Haka nake so na ce kuna can kuna hira dama. Naji. Maza ki aje kayan nan ki zo ki je wajen niƙa. Kuma dai kin gama karba ta kawo kai. Saura ki je ki zauna ko kuma ki kama shiririta. Dama dai kin saba. Kai inna, yanzu fa kika ce ina girma. Sannan kuma ki ce ina shiririta. Ai yanzu na daina shiririta, yanzu na zama budurwa. Wuce ni ki bani waje uwar surutu. Maza ki da kin ji ko yarinya kirki. Inna ta faɗa tana mai bashi haƙora. Haka ta tafi wajen niƙan. Tana tafi tana yar waƙoƙinta cike da zallar yaranta. Tanuwa ta da alƙawarin da Bala mai niƙa ya mata ne ya sa ta haɗa da gudu da kuma sauri. Tana ƙarasa wajen mutum biyu ta tara a gabanta. Sun riga ta zuwa. Da haka ta zauna a gefe ba ta kula su ba. Dama kuma wannan hali ne na Indo. Duk da kasantuwar ta yarinya mara kamun kai, amma kuma ba kowa take kulawa ba. Da ta zo wajen, Bala mai niƙa ya fara sauri don ya salami yaran da suke gabanta, saboda ya samu damar kwarsa a shi ko Allah zai sa ya dace. Yauwa Bala mai niƙa, ni ma ga nawa niƙan. Don Allah ka yi sauri dai inata ta ce kar na daɗe. Kuma na ce mata ba zan daɗe ba tun da yanzu na fara zama budurwa. Ina jin maganar inata. Yauwa kin fara zama budurwa. Ai na gani. Amma kin manta da ma je na ce miki zan nuna miki mangwaro. Kuma ke ma kin ce kina son cin ayaba ko kin fasa ci ne? A'a wallahi ban fasa ba. Ina so. Amma dai inna ta ce kada na daɗe. Dan Allah kai sauri ka ɗauko min. Sai kaga ina tafiya a hanya in ci kayata. Da fada tana mai ɗaura buhun niƙan da aka gama mata niƙan nata. Shikenan ta so mu je in baki sai ki tafi ko? Yauwa to mu je. Ta fada tana bin bayan Bala mai niƙa.
cikin ɗakin da yake kwana ya shiga da ita yana faɗin, shigo ki karɓa kin ji. Cike ta shiga ba tare da tunanin komai ba, kasancewar ta ba ta da wayo ko kaɗan. Yauwa, kina son ganin mangwaron ko? Eh, ta faɗa tana mai daga mishi kai alamar eh. To shikenan, yanzu abin da nake so da ke shine ki rufe idanunki. Kar fa ki kuskure ki buɗe, sai dai idan ni ne nace ki buɗe. Idan ba haka ba, na fasa ba zan baki ba. To shikenan, ba zan buɗe ba. Amma fa sai ka bani wallahi tunda kai min alƙawari. Kar ki damu, zan baki. Ke dai kawai abin da nake so da ke shine ki rufe idanunki kar ki buɗe har sai na ce ki buɗe. Rufe idan nata ta gam, har ta sa hannu ta rufe idanun nata gudun kada ma tsautsayi ya sa ta buɗe idanun nata. Hannu ya sa ya fara daga rigarta a hankali. Dama kuma rigunan nata irin manya ne oversize kamar ba nata ba. Na haka ba ta ji motsin komai ba. Ai kuwa sai ka na shanunta sun bayyana a fili. A tsaye suke car kamar ta sa su aka yi a bisa gajin nata. Ga sun cicciko sosai. Sannan hankali ya fara kai hannu yana mai shafa a hankali. Cin abu na tafiya a gajinta ne kamar tafiyar tsutsa. Ya sa ta fara dariya tana faɗin, don Allah bala mai naka na buɗe idona? Na ji wani abu yana min tafiya kamar tafiyar tsutsa. Cikin wata iya murya ce da ita, kina buɗewa kin yi wa kanki yarinya. Kawai ki tsaya a yadda kike, yanzu in ɗauko miki. Ƙoƙari nake in ɗauko miki saboda ki sauri ki tafi. To shikenan naji, na fasa. Amma don Allah don Annabi kai sauri. Kar abin da yake tafiya ya tafi ban gan shi ba. To shikenan naji. Bala ya bata amsa. Bakinsa ya kai a hankali saman na shanan nata da yake matuƙar ɗaukar mishi da hankali saboda kyawun da suka yi. Abin ka da farar fata. Mace ga nufil ɗin nata da ya kasance baki abin gwanin ban sha'awa. A hankali ya fara tsotsa na shanan nata. Ai kuwa nan da nan wani irin daɗi ya fara kawai indo ƙwaƙwalwarta. Halimshi ido take tana mai sakin nauyi a can zuciya, cike da jin daɗin abin da take ji. Sosai ya ba da himma wajen tsotsin na shanan nata. Sannan ya fara wasa da ɗayan yana murza cike da ƙwarewa da kuma kwanciyar hankali. Daɗi ba ya fara kawai da ƙwaƙwalwarta. Har numfashinta ya fara canza sauti. Akalla ya kai wajen mintuna 10 yana sha. Kafin daga bisani ya ga abin yana neman wuce gona da iri. Na haka da sauri ya cire bakin shi daga saman nishanan nata. Ya ɗanyi musu kiss duka su biyun sannan ya saki rigar ta. Maryam ta canza launi sosai saboda wata iri ya kakara mai sha'awa da ta taso mishi. Kin ga ban kaman gwaran ba ko? Ki ce gobe idan Allah ya kai mu sai ki dawo zan duba mu kin ji ko? To amma ina abin da na ce ina ji na min tafiyar tsutsa. Na buɗe idona na ga ban gan shi ba. Cikin muryar nan tashi ya ce da ita, sai gobe za ki gan shi. Maza ki ɗauki niƙan ki tafi, na san inda ki tana can tana jiran ki. To Bala mai niƙa. Gobe dan Allah ka duba min. Har da ayaba duka zan zo ka bani. Maza ki tafi. Ana fara tafiya masallaci ki zo goben. Shine zan baki kin ji ko? Amsa mashi dai da to, sannan ta kama hanya ta nufi gidansu. Nanna ya ajiye zuciya ya sauke saboda tabbas ya ci gaba. Tabbas sai ya turmushiyar mutane saboda yadda yake jin alƙalamin shi yana tashi. Babu kuma mai iya kwantar da shi. Washe gari tun da wuri, Indo ta ce wa Inna ta zuba mata niƙa. Abin har sai da ya ba Inna ta mamaki. Saboda kullum Indo sai an yi fama da ita kamun ta tafi. Amma ita da kanta take cewa a zuba mata za ta je. Sunan auta. Inna ta faɗa, kasanto wani lokacin haka take ce mata. Yau kuma ina za ki ke saurin kai niƙa haka? Jikin washe baki take faɗin. Bala ne ya ce na kawo niƙa da wuri. Yau har mangwaro yi min alƙawarin zai bani. Murmushi Inna ta yi suna mai faɗin. Shi ma dai kenan ya gaji da zuwan da yake da yamma likis. Ai ke ce Indo. Kowa da wurfa yake kai niƙan gidansu. Amma in ban da ke, sai lokacin da ke gama shiriri ta ki sannan za ki tafi kai niƙa. Ni mu je in zuba miki. Kada ya shanye mangwaron maki. Ki tafi da wuri sannan kada ki tsaya a wasa a hanya. Sannan yana ƙara gargaɗin ki banda biyo maza. Haka ta kama hanya ta tafi wajen Bala mai niƙa. Cike da tunanin alƙawarin da ya mata da kuma abin da ta je na mata maimayi a saman na shanunta. Yadda ta je yana tafiya ya yi mata mugun daɗi. Tana hakan da ta yi ne ya sa ta fara gudu saboda saurin ƙarasawa.
Tun daga nesa Bala ya hango ta, dama yana bakin shago a zaune, yana tunanin ko za ta zo ko dai idan ta manta oho, sakamakon yarinya sakariya ce sosai. Baki ya kama lashewa kamar tsohon maye, yana mai tuna yadda na shanun ta je suka yi mishi daɗi, suna da matuƙar daɗin tsotsa, ya faɗa cike da shauƙi. Wash Allah na, ta faɗa daidai lokacin da ƙaso wajen, da sunkuya, aikuna na shanun da suka bayyana, sakamakon rigunan da suke sakawa falkata ne oversize. Indo, ashe za ki zo? Ai na zata kin manta da alƙawarin da ne maki. Lallai ma, ta yaya za in manta? Ai ina sane, dan bari ka jin faɗa maka ji har mafarki ne. Wai ka bani mangwaro manya-manya da kuma ayaba, su ma ayaban manya-manya. Shi yasa a yau na ce wa ina ta bani mu riƙa da wuri, yanzu in kawo maka, saboda kama alƙawarin kayan daɗi. Ai baki manta ba, ashe baki manta abin jiyan nan ba. Eh mana, da daɗi sosai wallahi, har da daddare ma, sai da na ji kamar abin yana tattaɓa ni. Kare mata kallo sosai Bala mai niƙa yayi, sannan ya fara magana. An taɓa sha miki nan? Ya yi magana mai nuna mata na shanunta. A'a, ba wanda ya taɓa sha min, amma fa ina so, kuma ran nan na ji abu ma yana magana a majalisar su. Wai zai zo ya sha min na shanuna, kuma muddin ya zo zan bashi, kamar yadda innata na ga tana ba babana yana sha. Wa ya ce miki innarki babanki yana sha mata na shanu? A ina kika je? A'a, ba faɗa min akai ba. Ni ce da kaina na gani ina leƙen su taka, kuma abin fitsarin babu ma babba ne, domin na gan shi yana sawa ina a baki. To, na sauraro bari mu ja birki a nan sai a tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya. Kuma a daidai nan idan mutane sun fahimta, wata faɗakarwa ce da marubuciyar take so ta yi ga iyaye. Da haka iyaye a yi a hankali a kuma kula da tarbiyya. Allah Ubangiji ta ya marko ya kuma ba mu zuriya ɗaya ba. Sai a tara a shiri na gaba don jin yadda ta kaya cikin labarin da muke kawo muku suna 'yan secondary school. Wannan ya Bakar Sadiq ne ke kawo muku shirin tamu ne ke cewa, idan wannan ne farkon zuwa wannan channel tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku tauna alamar ƙarar sanarwa domin a dinga sanar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokanan ku da ke sa Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba a comment section kamar da duk labi da muke kawo muku. A huta lafiya.